barwa gidan bankashi, barwa gidan horo ne, gidan maza na maza ne, ratatatatatatai, a barwa babu ƙanana, ko akwai siran ko babu, ratatata satan barwa, Robert N. Maya ne, Betty N. kowace rai ne, saka satiyar CSIS, ‘yan barwa duk manya ne, bindiga turakun yaƙi, Betty N. sun wuce yaro, Betty N. manyan sojai, saka satiyar CSIS, da kwamandan Muhammadu Laminu. Kai kuma ni tambari, manya kuma ni tambari, kuma ni tambari sojai barwa zalijai. Sankan satiyar CSIS na ‘yan barwa namu ne, barwa ta wuce, aya barwa ta wuce, ai gidan horon mu ne, gidan maza na barwa ne. Betty N. namu ne, zero Betty N. kuna ina, ‘yan maza na tani na kwamandan Laminu namu ne, sojawan barwa soja ne, sojawa na barwa soja ne. Sojai na ke batu, sojai bai rena takuma, barwa zani jayin gaida maya don gari, gidai barwa zani jayin gaida rimin don gari. Ai yaƙi ake batu, maza bugu ake batu, maganda gasu na ke batu, a daga kuna ina, daga wallahi barwa ce. Iya maza na daga na ce sojan barwa ne, sojan barwa soja ne, ‘yan maza na barwa soja ne, ba mata a barwa haka ne, ni da ya maza na ke batu, ‘yan maza na tigir a kashe kwamba na ke batu, ‘yan maza na tigir a kashe kwamba kuna ina, na ce ku kashe ‘yan tsiya, ku kashe ‘yan kamura uba. Ku kashe mugu cikin gari, ku kashe mugu wajen gari, a kashe arna cikin gari, ku kashe mugu cikin gari. Gidan maza gida na maza ne, ai barwa ta mace, na ce barwa ta mace, barwa lokacin mu ne, ai Allah kuka sa gaba, don haka mugu ya dakata. ‘Yan maza na barwa kuna gani Nijar ta kuce, Ila zagan ku sai an jira ku ƙaryar mahasada, wayan ce ba ku yi, an ce tsoro kuke da shi, wai wargi kuka sa gaba, wai tsoro kuke da shi. San ka sati yan fata yan dantar ba su yanku.